BZ Production. Duniya budurwar wawa ce, labari na duniya MC batun da yau zanayi. Yau zance na duniya ne, samu da rashi kuma Allah ne. Komai gunsa ne ake nema, shi zai ma sannan ya kara ne. Rowa ka daina boyewa, Rabbana muke nema. A duniya ake kyala komai, sai mu kula mu gyara halaye. Min duniya babu tabbas, akwai mutuwa tana tahowa. Rayuwa na ce da ban tsoro, yarinta ko ko tsufa, mutuwa dai ba ta kyala kowa. Sannan ko da lafiya ko kuma babu, lokaci ya zo za ka yi tafiya. Al'umma mu gyara halayen mu, mutuna akwai hisabi ne. Da sharri komai kai kanka za ya dawo ne. Kudu zance na shuka in dai kayi, to wataran za ka yi girbewa. Nema halalinka, to daga nan ka bar kokawa. Idan ka akan na wani, to malam sai kai kaudawa. Idan ka samu Allah, rashin mato Allah ne. Dan adam baya bayarwa, bare a ce yayi kwacewa. Dukkanin mai nema zai samu, inda na ce bai sare ba. Allah shi ne ke ba kowa, talakan har masu kudin ma. A cire kowa fa'alanka, domin Allah ke badawa. Ka kyala kowa, ka nema gurin Allah. Shi dan adam ba za ya iya ba, dan ya fi so ya ganka a rana. Da ka ce ko harshe zai ma, lallai ko zuci za ta yi kuna. Dogaro ga Allah jari, zan so ku gane duk zance na. Wani inda ya ka, wani sannan zai so ka. Shuwagabanni zalunci, da za ku daina a duniya ne. Ina bas kuma na ce ku daina a duniya ne. Masu kuɗi talakawan ku taimake su a duniya ne. Talakan mayan hasada na ce ku daina a duniya ne. Ma'aikata cin hanci ku daina karɓa a duniya ne. Da masu yin shaye-shaye na ce ku daina a duniya ne. Da masu kwace dan Allah kuma ku daina a duniya ne. Masu yawo na bariki ku duba Allah a duniya ne. Yau da ra'in kun duba komai ka faɗa an zana. Abin da kai ko ka samu nan za ka bar shi a duniya ne. Idan ka yi mai kyau ne ko akasin haka ne, shi hali zanen dutse ne. A duniya komai ka samu a duniya nan za ka bar shi.